gudu su ku ba mu kiɗan general a sama me yace me gawayi a kasuwa ku ba mu kiɗan general a sama masu gudu su gudu kawai muna ta gudun ai kai wannan mawaƙi kayan basira ku ba mu kiɗan general a sama masu gudu mu gudu ko dai ga muna kai sai yanda Allah ya Allah wadannan wannan rayuwa wallahi ce gaba ɗaya mutane ka rasa ma wannan ga inda ya dosa wannan ga inda ya dosa an yi abu amma gaba ɗaya ba mu ga amfanin wannan kai to amma kiɗan general a sama masu gudu mu gudu gaye wani sai za mutane suke ma ya zuciya su mutu wallahi ya haɗe zuciya kai ma haɗe za ka yi a to ai in aka abin nan takura min hakan zan yi me ya faru me ai wannan mutumin shi dai Allah ubangiji wannan mutumin wa su waye suka zaɓe shi waye ya zaɓe shi mu ne mana yawa ko kuka zaɓe shi to sai ku yi addu'a ya gama lafiya ai da ai tsofaffi sun ce mana daga muna ta hewa ya kara iko Allah sai ka ji ana tsoho na yara to tunda muka zaɓi shi mu yi kokari ya gama lafiya kada mu ja musu wani alkaba in kana neman dan taurin kai yadda ka san fir'auna haka yake da taurin kai da rashin kin daukan yawara ka samu wannan tsohon an gaya mana tsofaffi sun gaya mana mu ne muka iji Nigeria ai ba ga komai bai what a hakan billahi lazi ba ga komai bai ai mu muka ebi kaya muka kai kasuwa muka kai talla kuma mu za mu gyara abinmu don haka kawai ba abin da ya kamata mu tsaya ga Allah mu tsaya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam amma in dai magana gyara ne a ƙasar nan sai dai Allah ya gyara mana ba wani wanda zai zo ce zai gyara ƙasar nan billahi to me aka fasa cin hancin aka fasa ko kuma satar aka fasa ko kuma ɗauki al'umma aka ko kashe jama'a aka fasa kowanne ana yi to kwana wancan lokacin Mariya mai duguri ne muna ta addu'a ubangiji Allah ya kawo musu sauki shine ainihin ma na gani to yanzu gaba ɗaya abin ya zo ya rikice sai amma mun yi magana a riga ce a ƙara haƙurin warwa to wannan haƙuri kullum muna ya ƙara haƙuri kai tsoho na daura sai dai dauran kan gaskiya tsoho na daura kai zai gyara yawa Allah sa a gama lafiya amma magana ya hawar ranar tsoho baya ji ina yake ji student Nigeria he baba a to kaga to lalle lissafi ya fara canja ni zaman nan din ma ni ya ishe ni to ba komai to shikenan Allah kiyaye ba goma na wajen ka ba wani goma mutum yana ta fama ma yanzu kai ibo Allah na tuno ta wasu mawaka wai aikin gama ya gama lalle aikin gama ya gama ba taɓa ɗauke uwar wani ba da an ɗauke uwar wani da ba su san aiki bai gama ba billahi lazi mu da Allah sa mu cika da imani wannan tsohon mu da ba da sai dai mu ci Allah sa ka gama lafiya kai ka kauce amma maganar wai gyara Najeriya ba ani gyara sai dai Allah ya gyara mana Allah ya gyara ila bai Najeriya he baba